Abubakar da Bola Ahmad Tinubu dukkaninsu musulmi na, amma tsakani da Allah dukkaninsu rubabbin musulmi na. In ka ji wani na kewaye na gyaran Atiku Abubakar tallele na yaka gyara, in ka ji wani na kewayen gyaran Ahmad Tinubu tallele na shi ka gyara. Don haka ‘yan jari hujja su sun katse san muna ‘yan takara. Su wane ne ‘yan jari hujja? Gwamnonin Arewa, kuma wallahi duk sadda kun ka koma cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam za ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dade da bayani. Akwai hadisin Abi Musa al-Ash'ari, Imam Buhari da Imam Muslim dukkaninsu sun fitar da hadisi ne ingantacce. Abu Musa al-Ash'ari yace da ni da wasu mutane guda biyu ɗiyan ɗan uwan mahaifina mun ka shiga wurin manzon Allah, sai ɗaya daga cikinsu ya ce ya manzon Allah ka jiɗinta ne shugabanci cikin abin da Allah ya baka na shugabanci. Gudan na jin ɗaya ya ce haka, shi ma sai ya kwaɗi haka. Kusan abin da ya faru sai manzon Allah ya ce inna wallahi la nuwalli hadha al-amala ahadan sa'alahu aw harisa alaihi. Rantsuwa manzon Allah ya ce inna wallahi mu ina rantsuwa da Allah la nuwalli hadha al-amala ahadan sa'alahu, na rance da Allah duk wanda ya roki wannan shugabanci ba mu sashi. Inji manzon Allah. Me yasa manzon Allah ya rantsuwa? Manzo Allah ko yayi rantsuwa ko bai rantsuwa ba sahabbai za su yadda, amma annabi na rantsuwa na don ya ja hankalin sahabbai ya gwada musu duk wanda kun ka gani yana bi dan mulki idanu ruhe wallahi kakku goya mai baya, kakku zabe shi, don ko kun zabe shi ba abin da zai yi in ba kai ne ba, bai damu da addinin ku ba, bai damu da rayuwar ku ba, bai damu da matsalolin ku ba. Inna wallahi la nuwalli hadha al-amala ahadan sa'alahu aw harisa alaihi. Manzo Allah ce ko ya nuna kwadai ne tsakaninku da Allah. Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya nuna mai tace kamar ya mutu game da mulkin Najeriya ko bai nuna ba? Tsakaninku da Allah Bola Ahmad Tinubu ya nuna mai tace kwadai ne kamar ya mutu ga mulkin Najeriya ko bai nuna ba? To kun san abin da zai baku mamaki shine yanzu ba wanda ake son aka da girma ne sai malamai. Kun san dalili? Yanzu ba wanda ake son a ba talla Atiku Abubakar da Bola Ahmad Tinubu in ba malamai ba. Kun san abin da ake so? Duk wani wanda ke magana arewacin Najeriya girma ne ya faɗi na malamai ɗaya a saura. Wallahi malamai dole sai kun yi a hankali. Ƴan dimokuraɗiyya sun suka su kada mutuncin ku. Kun san yadda za a yi a kada mutuncin malamai? Saboda shekarun baya musamman zaɓen da ya gabata sai kaɗan ne cikin malaman Najeriya wanda bai hau mimbari ya yi maganganu akan Atiku Abubakar ba. Wannan gaskiya ne ko ƙarya ne? Duk wata kalima da bata da kyau sai da an ka faɗa gare shi, ba mutumin kirki na ba adali na ba, burguna kazana, kayi maganganu yanzu kuma ga naira ana son a baka ka tallata shi don a yi ma abin da ake kira ilzami. Don haka son aka yi a gwada ma mutane cewa kai tataccen makaryaci haki, don kai kacewa ne ba mutumin kirki na ba, yanzu kuma ya an kai ka dawo kace ko dai can farko ƙarya ta kai mai ko tuba na yayi. Wannan ya kamata mutane su lura. Ku bari in yi muku ishara, tsakaninku da Allah mun samu matsaloli arewacin Najeriya ko ba mu samu ba? An samu kashin mutane Zamfara ko ba a samu ba? An samu Kaduna ko ba a samu ba? An samu Sokoto ko ba a samu ba? An samu Maiduguri ko ba a samu ba? Katsina haka, Neja haka, Kebbi haka. Duk wanda ya san inda Atiku Abubakar ya taba kai tallafi ko da na naira 20, na kalubalance shi hito ya nuna muna. Al'ummar wata ba al'ummar manzon Allah ta ba, ƴan uwa ne na musulmi ko ba ƴan uwa ne ba? Saboda kun mai da mutane da kwanya ta kifaye, yanzu za ku zuwa ku ce ai Alhaji Atiku Abubakar, a'a sai mu ce kai dai dan naira ta Allah kake, aljihunka na kakawa kamfe. Bola Ahmad Tinubu, kudancin Najeriya, an kashe al'umma arewa kudancin Najeriya ko ba a kashe ba? An kashe Lagos ko ba a kashe ba? An kashe Ibadan ko ba a kashe ba? An kashe Anambra ko ba a kashe ba? Akwa Ibom an kashe ko ba a kashe ba? Duk wanda ya san inda Bola Tinubu ya taɓa magana game da wata matsala ta musulmin arewa da sun ka taɓa samu ko da so guda, na kalubalance shi ya kawo. Akwai to don Allah ba mu da hankali. Saboda haka ku yi sabunta ƙuri'a ku kiyaye ta. Wallahi duk wanda za ka zaɓe ka tabbatar da kana iya faɗa ma Allah dalilin da yasa ka zaɓe shi. ƴan jari hujja yanzu kana tsammanin waɗanda sun ka zo sun ka raba ma dalolin nerori, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kai muna ishara a cikin hadisai, kana tsammanin su zo su kare lafiyarka, su kare mutuncinka, su kare addininka? Waɗannan gaba ɗan su babu mai kishin addini cikin su, babu mai kishin al'umma cikin su, ko akwai wani mai kishin al'umma cikin su? Duk bala'in da ya same mu babu ruwan waɗannan mutanen. Mu abinda muka roƙo Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka. Ga wasu nan ƴan jari hujja sun kawo muna, ya Allah ka gwada ikon ka kare su duka, ka ɗauko muna wani wanda ba a tsammani ya ci Najeriya, ka bashi Najeriya bi kudratika wa izzatika ya aramur rahim. Allah na iya wannan ko bai iyawa? Allah na iya kare Atiku Abubakar ko bai iyawa? Yana iya kare Bola Ahmad Tinubu ko bai iyawa? Ya Allah ka jaye muna su, ka kawo muna wasu.
don haka abin da ya kamata ku sani akwai ka'ida ta irtikabu a haffid dararaini idan an ka samu cuta guda biyu ga wani lalataccen musulmi ga wani lalataccen musulmi sai a diba wahi dama to tsakaninku da Allah yan takara biyu a gare mu Najeriya to ashe babu irtikabu a haffid dararaini tsakanin Atiku Abubakar da Bola Ahmad Tinubu don haka sai ka aje wannan dabaka ka koma wata dabaka ta biyu akwai Mejo Hamza Al-Mustafa akwai Rabi'u Musa Kwankwaso zan zo in yi magana akan su ma ku jiya shin suna da kishin arewacin Najeriya ko ba su da suna da kishin musulunci ko ba su da a ka'ida wannan minbari na addini minbari na addini don haka wallahi duk wani dan siyasa ko wane na kada ya tsammanin zamu yi mai kara ko yar guntuwa abinda aka cewa ayata wa kanta zaki ka taimaki al'umma to zamu faɗi cewa abinda ya bayyana gare mu kaza don akwai waɗanda aqida su shine mu kai malami magana siyasa sai a ce ka gwada jahili kake wa yake so su yi magana akan siyasa kenan jahilai a bar jahilai su yi wasu yanzu jiya din nan an ka tare mutane da Sakkwato zuwa Zamfara sama da mutum 50 yan ta'adda sun kame suna hannun yan ta'adda maganar da aka yi yanzu amma kun san abin mamaki gwamnan Sakkwato bai ma damu da wannan matsala ba gwamnan Zamfara bai ma damu da wannan matsala ba tsakaninku da Allah waɗannan sun ci amana al'umma ko su ci amana al'umma ba mun yi ta kira ga gwamnatin tarayya cewa Sakkwato da Zamfara nan a hidi kwata ta yan ta'adda mu wallahi abinda muke bukata in so a samu da Sakkwato Zamfara a sa state emergency don mi saboda duk yan ta'adda arewacin Najeriya yanzu suna Sakkwato da Zamfara yanzu nan raba ko jiya sai da an ka dauke wani bawan Allah ku tambayi mutanen gabacin Sakkwato ku ji bala'in da suke ciki amma duk mafi yawan yan siyasan mu abinda ya dame su cewa ya za a yi a samu mulki don Allah yanzu gwamnan Sakkwato da gwamnan Zamfara ba su jin kunya su koma yau kwana ya dauke su mutum sama da 50 suna can hannun yan ta'adda an halbi wasu akwai waɗanda har yanzu bulan na cikin jikin su ba a ɗebe musu ba kuma yan ta'adda sun tafi da su amma gwamnan ana mai jiniya gwamnan Sokoto na ana mai jiniya duk abin da suke guri gwamnan Sokoto su ya kai Atiku Abubakar ya kai gwamnan Zamfara su ya kai Bola Ahmad Tinubu ya kai ya Allah ka gama su gaba ɗaya ka kada rami Allah ka gama su gaba ɗaya ka dunkule su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi da Imam Muslim ya fitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma min amirin yali umural muslimina ba wani shugaba da zai jagoranci al'amuran musulmi ya zama jagora na gwamna na ko sarki na ko wani ciyaman na local government ko shugaban kasa ma min amirin yali umural muslimina manzon Allah ce ba wani shugaba da zai jagoranci al'amuran musulmi summa la yashhadu lahum baya kokari game da su bai kazar saboda su wayansahu lahum baya taimakon su illa lam yadkhul ma'ahumul janna manzon Allah ce sai face bai shiga aljanna tare da su ba wannan yasa kuka jin muna buɗe wuta ga ƴan naira tahi Allah waɗanda annan kun ji wani ɗan naira tahi Allah ko na Zamfara mai kwano shike ko mai langa don Allah abin mamaki na in mai kwano ya zo yana suka malam Musa Ayuba Lukuwa wanda ya ce Dr. Sani Umar Jalle mu dan bid'a na Dr. Bashir dan bid'a na don Allah abin mamaki na don ya ce malam Musa ba ahli sunna bane to abin da ya ba mu mamaki in ya soki waɗancan abukani ne na amma kun san matsayi ne ga malam Musa almajirin malam Musa na gaban malam Musa yaka dukawa malam Musa shi mai karatu shi na ya koma can don shi za ku ga duk ƴan madakhila duk inda suke makaryata ne don Allah ta bayyana ya zama makaryaci ko bata bayyana ba yanzu mutun da hurhura iri ne shi maganar da duk duniya ta san ƙaryata yake an ji kunya ko ba ji kunya ba to duk inda ƴan madakhila suke makaryata na in ba ku misali kun yi shugaban yan madakhila Sokoto cikin jihar Sokoto ya tara ɗalibai ya ce shi ba wani ɗan siyasa da ya taɓa bashi komi haka ne ko ba haka ba sai tabbayana ashe ya karki 500 don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba to duk inda ƴan madakhila suke rukuni na daga cikin rukunin aqida ƴan madakhila su yi ma ƙarya kana ji kana gani don shi mai kwano bai kamata ma ku tsaya magana akai ne ba saboda Allah ya ɗebe mu da awace albarka duk waɗanda yaka suka maganganu da kun ka ji mai kwano nayi wani abu shi ka nuhi ba wannan ba tsakaninku da Allah malam Musa Lukuwa ko yake in mai kwano ya isa kamata ya rubuta wa malam Musa Lukuwa takarda cewa ina nan ta Sokoto mu zauna da kai akan wannan matsala ko ina gayyata ka Gusau rana kaza mu zauna akan wannan matsala don Allah ya walwala matsala ko bai walwale ba amma zagin da kun ka je yana yi Najeriya in ba a daukan ma Musa Lukuwa da malam Bello Yabo da malam Bashir dan Hili in ba a daukan musu mataki ba da malam Abubakar Jibrin za su rikita Najeriya wannan kuwa bayan hari na saboda Allah ya ɗebe mada awati albarka ko garin Gusau ba ta wucewa in ba irin Musa Lukuwa ya bata ba ko malam Bello Yabo ko Dr. Sani Umar Jalle mu in ba su ya bata ba a koji ne
to amma kun san abin da yasa ne ka son ku kyale shi ku yi ta batu ne ba su sun ka taba shi ba ni ne taba shi duk kewayen da ya kai abin da ya taba shi dun ni magana ina ce Allah ka kare dodo shi ko dodo kamar sahabi yake wuri nai kuna fahimta to mutumin da sai ya zagi Dr. Sani Umar Jalle mu ya zagi Dr. Bashir ya zagi Farfesa Mansur in ya ambaci shehi kuma ya ce rahimahullahu saboda haka abin da ya kamata in kai ku shine ku hita batun abin da ka faruwa can duk wanda ya baci kasuwa ya san ko da waye ki kuna fahimta don haka ku hita batunai zamu kai inda zamu tun shekara 2 da sun ka wuce nayi magana akai ne kuma laihin wasu daga cikin malaman mu na waɗanda ka cewa a zanka uzuri to ga uzurin da kun ka ce ayi nan da kun bar shi mun yi mai mummukan wankin babban bargo ko an ce ya koma yana komawa missa kun ka gabe tahiya wurin malam Bello da sai dai shi indirect missa kusa malam Bello ya buga mai ga madiga don haka makarkata shi kai har yanzu inda da yamma malam Musa Lukuwa in ba doka mai sai mu ce malam Musa Lukuwa littahi ka magani ne buɗe littahi saboda haka abin da ya kamata ku sani ƴan uwanmu da a hannu da Sokoto zuwa Zamfara sama da mutum 50 suna hannu gwamnan Sokoto da gwamnan Zamfara ba su damu ba ku sa su cikin addu'a Allah shi musu mahita gwamnatin tarayya da ta kale gwamnan Sokoto da gwamnan Zamfara suna cin karen su babu babbaka in ba su daukan musu mataki Allah shi isa muna gare su yi ta addu'a cewa Allah shi ba su yanzu ba mu da sauran wani abu in ba addu'a ba saboda yanzu muna mugun hannu ni an mugun hannu yanzu abinda ake so gwamnan Sokoto da wanda yake son yayi amfani lokacin zaɓe akwai wuraren da yake ganin ba a ma iya zuwa zaɓe yanzu tsakaninka da Allah akwai akwatin zaɓen da za a baka ka kai shi wani wuri gabacin Sokoto mi gwamnatin Sokoto ka san ta yi amfani da shi yara ne su Bello Turji sai lokaci yayi ya ce to ku ba da sanarwa duk wanda ya taho wuri kaza za mu kashe shi don haka sai a zo a cika musu akwatin nan zaɓe haka Zamfara gwamnan Zamfara abinda suka son su yi amfani da shi kenan kuma gwamnatin tarayya ta sani mu abinda muka cewa wai wane mataki gwamnatin tarayya ta dauka game da Sokoto da Zamfara yanzu Katsina an kashe mutane Kaduna an kashe mutane Neja an kashe mutane amma duk wanda an ka dauka in ana son amshe shi ina aka amsa tai ko Sokoto ko Zamfara Bello Turji yana nan manya-manyan ƴan ta'adda duk suna nan ana wankin su rana wata yau da ni zo ni karatu sai da ni magana da komanda daga cikin komandodin ƴan ta'adda kuma wallahi ba ni ne bide shi ba shi ya buga da kai ne yana bidata to san dalili ya buga da kai ne yana bidata bayan yana nema na saboda ruhi layukan da an kai an ruhi layukan su saboda haka number da ya saba kira na da ita babu ta sai ya nema ta wani wuri ya samu ya neme ni ya same ni ya kira ni saboda wata yaudara da an ka shirya za ku ji ta hito gwamnatin Zamfara na nan tana son ta shirya makirci na cewa ta wanke dan ta'addawa ne da dan ta'addawa ne ya tuba yanzu ma kariya yake ba su ƙarya suka yi munafikan Allah dan ta'adda bai da ruhin asiri dan ta'adda bai da ruhin asiri ya tona muku asiri in ba ku sani ba saboda haka magana ta kai inda ba a son ta kai saboda haka bala'i na nan ta gare ku Murtala Bello zai saki abubuwa wallahi abin da ya hana in bude ta shine jami'an tsaro taimaka ma jami'an tsaro game da wasu abubuwa ni ina da'awa ina cewa duk wanda ya ce da gwamnan Sokoto da gwamnan Zamfara ba su da hannu da ta'addanci to ya kama Murtala Bello ya kai shi kotu saboda haka ai ba abubuwan bakin ciki na don mu abinda muka mamaki ta yaya gwamnatin tarayya za ta kale gwamnatin Sokoto da gwamnatin Zamfara ana kashin mutane an ba yan ta'adda mafaka kuma ga mu mun yi ta magana kamata wallahi duk mai irin maganganun da muka yi a neme shi ya kawo hujja ingantatta in bai kawo ba a taka mai birki saboda kawai ya koma wani kasahi saboda haka baki na bude gwamna Dodo dan ta'addana gwamnan Sokoto dan ta'addana subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta